Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Ƙasashen IS suna so su tsara competition kin Coupe d'Afrique des Nations na CAF da kuma daga Niger na cewa yanzu ƙoƙarin da hukuma take shine na cewa kayanmu na arziki, ma'adananmu ko kuma wani arzikinmu ya amfana ‘yan ƙasa da wani babban taro da aka yi shi da sunan Minister kin Petrol don a kama ma ‘yan kasuwa ma musamman. Majalisar Ɗinkin Duniya haka ta aiko babban tawaga don ta diba halin ƙasarmu Nijar kuma wurin gyara tafiya. Daga Burkina Faso kuma samun incin kai na energy da suka buɗe wani sabon wuri wanda zai bada wutar lantarki mega 50 a kai tsaye, kuma suna ci gaba da yin wasu gine-gine da sauran labarun ƙasashenmu. Ga ofishin shugaban ƙasa General Chani ya karɓi ziyarar tsohuwan shugaban ƙasar Ethiopia, wanda a yanzu ita ce babban ma'aikaciyar Majalisar Ɗinkin Duniya da take kula da Afirka ta mu ta yamma, kuma tana zama biron ta wurin aikinta a Dakar, Senegal. Ta zo ziyara tun da za su yi tour gaba ɗaya a ƙasashenmu na Africa da West. Ta fara wannan farkon ziyaran daga Niger. Mun gani ta je ta zamna da General Chani, ta bayyana mishi sababin zuwanta kuma da mission kin da suka zo, kuma wurin ƙara ƙarfafa alaƙa daga Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasarmu Niger da sauran ƙasashen Sahel. Bayan ta hito daga zamanta tare da General Chani shugaban ƙasa, ta ce ta zo ne don ta diba abubuwan da suke tafiya a cikin ƙasar Nijar, musamman ma halin hukumominmu da ofisoshinmu da aiki duka na hukuma yadda ake yin shi, yaya ne yake tafiya, menene ƙasashenmu suke buƙata da a ƙara kama mana. Zata zamna ta ce ba wai da mahukunta kaɗai ba, tunda a cikin zaman mun gani ta zamna da Premier Minister, ta kai mishi ziyara, ta kai ma shugaban CCR Conseil Consultatif de la Refondation shi ma ta kai mishi ziyara, kuma a cikin bayaninta ta ce za su zamna ma da wasu kaman ajan na Societe Civil da wasu tayuma, wasu manyan 'yan siyasa da sauransu cikin aiki ne. Ta zo ne don ta tattauna da 'yan Niger da hukuma da 'yan ƙasa cikin halin tafiya, tunda sai ta rubuta rahoto ta kai ta ajiye, ta ce a Majalisar Ɗinkin Duniya muke fatan na cewa ƙasashen mu fita daga wannan tunanin, tunda mun ga dai kam gaskiya Burkina Faso Ibrahim Traore ya fita daga wannan tunanin, wai ya rika jiran Majalisar Ɗinkin Duniya ta diba mishi ƙasan shi ta yi wani rahoto ta kai ina ne Ibrahim Traore ba ruwan shi da wani abun. Wannan yawanci rahoto ne ake, duk da cewa ma'aikatanmu ne 'yan ƙasashenmu ne na Afirka suke jagoranci wani abun, amma yawanci ana kai rahoto ne don a zo ana yi mana shishigi cikin harkokin tafiyarmu, wani bin har malikin asiri da a koma daga baya ana buga mu da 'yan ta'adda. Muke dai fatan alheri a wannan ziyaran, ko muke fatan ƙasashenmu zan mu kare a bayanan ma da muke badawa na rahoton da za su kai. In mun yi maganan Coupe d'Afrique, babban wasan gasar ƙwallon ƙafa da ake yin ta na ƙasashen Afirka, ƙungiyar IS, Burkina, Mali da Niger sun je sun ada takardun na cewa suna so su tsara wannan wasan a shekara ta 2032. Wannan abu ne gaskiya mai matuƙar muhimmanci, ko ba a ba mu tsara wannan abun ba kuma muna iyawa, tunda in kun tambaya wa'annan ƙasashen suna iya tsara Coupe d'Afrique, haka ne. Burkina deja ta tsara Coupe d'Afrique idan kuna tune a 98 ne in ban manta ba. Mali ita ma a 2000 ko 2020 sun tsara Coupe d'Afrique, kenan deja sun yi abun su. Niger ya kamata in dai za a haɗa mu ma mu kama. Kafin mu tayi Burkina Faso sai mu yi maganan kuma ƙasarmu Niger da cewa Minister na Petrol, sabon minister kinmu na Petrol shine minister na uku tun zuwan CNSP. Minister kinmu ta Petrol, minister ma'aikatan da aka yi canza ministerori, ita kaɗai ta yi minister uku daban-daban inda ya bamanta ba. Sun yi wani babban taro wanda ya jagorance shi Prime Minister Ali Lamin Zen, don a fara kula da kamfanonin cikin ƙasa, ko kuma ma gaba ɗaya en general shine suke cewa contenu local, ya zamanto cewa duka wasu abubuwa da suka shahi petrol zai zamanto cewa muna aiki ne da 'yan Niger. Ana maganan duka in akwai wani aiki ko wani gine-gine ko kuma jigilan mai ko kuma gyaran bututu ko kuma wani abu, sai ya zamanto cewa kamfanonikanmu na Niger su ne za a fifita, ya zamanto su za a rika ba wannan kwangilan ko kuma su za a rika ba wannan aikin. Idan ana ɗaukan aiki, ya zamanto cewa matasanmu ne za a rika ɗauka. Sarrafa mai a cikin Niger, cikin wannan program abin da minister suke so su yi, ko mu ce abin da hukuma take so ta yi, shine mu samu hanyoyin da zai zamanto cewa muna sarrafa shi, tunda akwai Soraz, to ana so a ƙara ma Soraz a ƙarfafa ta. Sannan kuma akwai sabuwar refinery da aka yi magana ana so a gina a wajejen Doso,
kuma cikin sabuwar yarjejeniya